Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda kuke gani yan uwa, wannan wata sabuwar exchange ce wacce aka ƙirƙire ta domin ƙara adopting na cryptocurrency a Africa. Kamar yadda kuke gani, wannan wallet mai suna Mara ta zo da wasu tsare-tsare na musamman, tsare-tsare masu ban mamaki, masu ban sha'awa. Kamar yadda kuke gani, nan gurin shine inda za ka je kai sign up. Gurin da muka rubuta sunan bidiyon nan ko kuma taken bidiyon nan, idan ka taɓa shi zai baka dama ka samu link ɗin wannan ita exchange ɗin, sai ka samu ka yi sign up, wato ka yi rijista da ita. Kamar yadda kuke gani, idan ka danna za ta kawo ka guri kamar haka. Za ka sa email ɗinka a nan, sai ka danna sign up. Daga nan za su tura ma code cikin email address ɗinka, sai ka ɗauko sai ka sa shi a inda suka ce. Daga nan kuma za su tambaye ka sa sunanka da sunan mahaifinka da phone number ɗinka. Bayan ka yi gama wannan, za su tura ma wasu code zuwa za su kira ka ta layin da ka ɗora akan wanda za ka yi rijista da shi. Za su kira ka, sai ka saurara ka ji wanne code ne. Za ka ga code ɗin guda 6 ne, sai ka rubuta su. Idan ka rubuta su, idan kiran ya katse, sai ka zo ka rubuta su a gun da suka buƙaci ka sa musu wannan code ɗin. Bayan haka za mu je bayani na gaba. Idan exchange ɗin idan ka yi rijista da ita, za su baka $2. Sai kuma idan ka yi rijista, ka yi inviting ɗin wani wanda ba dole ba ne, shi kuma za su baka $1. Idan ka ga dama ka yi inviting, idan kuma ka ga dama ba sai ka yi sign up ka yi inviting ba. Abin da ya sa muka ce bari mu kawo muku wannan exchange ɗin, domin exchange ɗin gaskiya ta zo da tsare-tsare wanda insha Allah mutane za su amfana da shi idan har mutum ya yi rijista da wannan exchange ɗin. Wanda idan za su baka wannan $2, kuma idan ka dage kai referring ɗin mutane, za ka samu alkhairi sosai da wannan exchange ɗin. To kamar yadda kuke gani, exchange ɗin nan sun tara maƙudan kuɗi har abin da ya kai naira biliyan $23 million. Kamar yadda muke gani, za mu je sadar kafar wasu ta Telegram, sai ku ga irin abubuwan da suke tattauna a ciki. Kuma wannan exchange ɗin kamar yadda kuke gani, ba exchange bace wacce ta zo da wasa. Wanda kamar ban manta ba, wanda suka yi airdrop na Islamic coin sun samu alkhairi, wanda su ma $2 aka ba su. Amma da aka yi launching, sai da wannan $2 ta kai naira $60, kusan naira 35,000 kuɗin Najeriya. To kamar yadda kuke gani, nan shine asalin fuskar ita wallet ɗin. Bayan ka gama buɗe ta, nan gurin shine inda za ka ga rank ɗinka, misali bayan ka yi wannan sign up ɗin. Idan kuma ka yi sign up ɗin, a nan za ka ga sun baka wannan $2. A nan za ka ga sun baka. Nan kuma shine adadin mutanen da suke waitlist, mutum 195,000. To idan ka yi inviting, a nan za ka riƙa ganin mutanen sun abu nan kuma za ka ga download ɗinka yana ƙaruwa a pending. To bayan an yi launching, zai sauka daga kan wannan pending ɗin ya koma asalin available balance, sai ka yi abin da kake so ka yi da kuɗinka. Idan kuma kana so ka yi inviting ɗin wani, sai ka zo ka taɓa wannan gurin da aka sa in ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To sai ka je sai ka zo ka yi wannan share my referral link ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗin, shine invitation code ɗin da za ku sa wajen buɗe exchange ɗinku. Lokacin da kuke buɗe, za su tambaye ku sa code, wasu invitation code. To wannan code ɗin su ne za ku rubuta VBVHGKL ɗin nan, shine abin da za ku sa abun. To bari mu je social media handle ɗinsu na Telegram. Kamar yadda kuke gani, nan shine Telegram handle ɗinsu, wanda suna da mutane aƙalla mutum 35,252, wanda kuma suna gabatar da abubuwa daban-daban a cikin wannan group ɗin nasu. Idan kuka duba, kun ga kamar nan gun gashi abubuwan da suke magana: trust us, keep you up speed with a major headline from African crypto space. To wannan bari ka ga labarai ne akan da ya shafi Mara. Bari mu shiga. Kun gani gashi abin da ake magana: African crypto new weekly, gashi set to host blockchain vibes Lagos, kaza gashi nan. Wannan wasu bayanai ne a dangane da crypto da kuma wasu abubuwa da kuma tsare-tsaren su. Kun gani nan suna sa irin wasu labarai ne na wasu abubuwan da suka gabata irin na cryptocurrency. To gaskiya ina ba ku shawara, kar ku yi wasa da wannan exchange ɗin, ƙwarai da gaske kar ku yi wasa da ita.
kun gani wannan shine irin articles ɗin da suke sawa a Mara blog. To gashi abubuwa dai daban-daban a dangane da shi wannan Mara ɗin. Kun gani wannan shine telegram group ɗinsu. To bari na kamo muku gurin bayanin da aka yi inda suka tara wannan maƙudan kuɗaɗen, wanda kamar yadda nake faɗa muku nan gashi shine inda kamfanin news techcrunch.com suka wallafa a shafin su, suka ce Mara raised 23 million from Coinbase Venture and the FTX to build African portal to the crypto economy. Kamar yadda kuke gani da yawan mu 'yan crypto mun san mecece Coinbase, mun san mecece FTX, manyan exchanger ce ta crypto ta duniya baki daya, wanda sun yi backing din wannan project din na Mara. To don haka yasa muka ce ba za mu tsaya ƙasa a gwiwa ba domin mu kawo muku wannan labari na Mara, domin kuma ku amfana da irin tagomashin da ake kwasa a dangane da Mara. Gashi nan kun gani wannan shine abubuwan da suka faru. An tara musu naira miliyan, sun yi raising din naira dala miliyan 23, kuma kana da airdrop nasu. To kun gani wannan ba karamin alkhairi bane za a samu insha Allah a dangane da wannan exchanger din. Abinda ake bukata kawai email address sai phone number mutum zai yi ya yi sign up, ba a bukatar ka sa wani kuɗinka. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke shafi cryptocurrency wanda zai taimaka muku kwarai da gaske. A ƙarshe muna gaya muku cewar kar a manta a danna mana subscription, kuma danna mana subscription sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos ɗinmu da zarar mun ɗora.